Ayu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan fa tsaya. Tu sais, il est wise. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. Tu sais, il est wise. you are bad guy. Ayu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan fa Tsaya. ba na ma. Tsaya. Last time mun siyar da hanji da koda kuma mun samu kuɗi. So this kuma wancan sun bada wahala. To wannan bai wani bada wahala ba. So ni daga nan haka ka koyi nake. Haka haka nake ku bani. Nan gurin ku. Za ku yi amfani da kanku. Da Allah ga kanki. Wallahi ni ba taɓa yi ba sai yau. Yake so. Allah. Dila na jira. Dan Allah wayo.